Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan ma a wannan channel ta Arabiya TV, barka sa kasancewa da ku a cikin sabon darasi. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun kammala ainihin juzul awwal a cikin nahwul wadih. A yau insha Allahu za mu shiga kai tsaye a cikin juz'us sani daga cikin wannan littafi na nahwul wadih. Darasin mu na farko a cikin wannan juz'us sani shine taqsimul fi'lu ila sahihul akhar wa mu'talul akhar, wato kasuwar fi'ili izuwa wanda ƙarshen shi yake lafiya lau da kuma wanda ƙarshen shi yake ya samu matsala, kamar yadda za mu gani a cikin wannan bidiyo da kuma bayanin da za mu yi yau insha Allahu a cikin wannan sabon bidiyon. Saboda haka idan ba mu manta ba, a cikin juzul awwal mun san cewa fi'ili ya kasu gida uku: akwai fi'ili madi, akwai fi'ili mudari, akwai fi'ili amri. To daga cikin su akwai waɗanda suke da illa kamar yadda za mu gani a cikin wannan sabon karatun. Aka ce alfi'ilul mu'tallul akhir huwa ma kana akhiruhu alfan aw wawan aw ya'an, wato fi'ili mu'talli wanda ƙarshen shi yake da illa shine wanda ya kasance ƙarshe ne ya zo da alifun ko kuma wawun ko kuma ya'un. Wa tusamma hadhihi al-ahrufi ath-thalathatu bi ahrufil illa. Su ɗannan haruffan guda uku su ake kira haruffan illa. Idan suka zo a ƙarshen fi'ili to ana kiran wannan fi'ili fi'ilun mu'tallul akhar, wato fi'ili mai matsala a ƙarshen sa. Wanda shi kuma alfi'il sahih, fi'ili wanda yake lafiya lau bashi da matsala, shine wanda ma lam yakun akhiruhu harfan min ahrufil illa ath-thalatha, wanda babu ɗaya daga cikin waɗannan haruffan illa guda uku da suka zo a ƙarshen shi. To idan fi'ili ya kasance babu alifun a ƙarshen shi, babu wawan a ƙarshen shi, babu ya'un a ƙarshen shi, to ana kiran wannan fi'ili da suna fi'ilun sahihul akhar. Al'amthilatu, misalai kamar mu ce alƙasayyadu shabakatahu, wato mafarauci ya je faragarsa. Kun ga nan ga alƙa ta zo da yawon a ƙarshenta, amma wajen furuci idan muka yi furuci za ku ji an ce alƙa, ma'ana a wajen rubutu da yawon ta zo, amma a wajen furuci alfun ne a ƙarshe. Saboda haka za mu ɗauke shi a matsayin wanda yake da alfun a ƙarshen shi, alƙa kenan. Ga kuma da almaridu, maras lafiya ƙila ya ji zogi haka, ko mara lafiya ya ji zogi. So idan muka duba da a, shi ma ya kasance da alfun a ƙarshen shi. Sa'an nan idan muka duba da alƙa da da'a, duka wurin furucinsu abu ɗaya ne, saboda haka duka za mu aje su matsayin suke da alfun a ƙarshen su. Misali yalqal musi'u jaza'uhu, mai mummuna aiki zai haɗu da sakamakonsa. Yalqa shi ma wajen furuci alifun ne a ƙarshen shi, duk da ya'un yake a rubuce, to yanzu ba za mu lura da wannan ya'un ba. To idan ka duba dukkaninsu kowanne ya ƙare da alifun a ƙarshen shi, wancan misalin na uku a sama. Saboda haka dukkaninsu fi'ili ne mai illa, saboda kowanne ya ƙare da alifun a ƙarshen shi. Misali in ka duba alqa, za ka ga cewa alifun ne a ƙarshe duk da ya'un take a rubuce. Idan ka duba kuma akan da'a, za ka ga duka dai alifun ne a ƙarshe. Idan ka duba akan yalqa yana haɗuwa, duka za ka ga aiki ne kuma alfun ne a ƙarshe. Don haka dukkanin waɗannan ayyuka masu illa ne. Misali na hudu shine saruwar rajulu. Saruwa aiki ne, fi'ili ne, kuma in ka duba ya zo da wawan a ƙarshen shi, to saboda haka wannan fi'ilin mai illa ne, fi'ili ne wanda yake da illa saboda samun wannan wawan ɗin a ƙarshen shi. Sa'an nan tasfus sama, wannan tasfus sama shi ma tasfu ga wawan nan ya zo a ƙarshe, saboda haka shi ma fi'ili ne mu'tallul akhir, saboda ya zo da wawan a ƙarshen shi, kuma wawan yana daga cikin huruful illa waɗanda muka ambata guda uku. Sa'an nan misali na shida shine yadnu fadlu shita. Yadnu fadlu shita, idan muka diba yadnu akwai wawan a ƙarshen wannan fi'ili ɗin, fi'ili mudari'i ne. To idan muka duba dukkanin su wawun ya zo a ƙarshen su, saboda haka dukkan waɗannan fi'ilai ne waɗanda suke da illa a ƙarshen su. Saboda haka da kaga wawun a ƙarshen fi'ili, to ana kiran wannan fi'ili fi'ilun mu'tallul akhir. Ga misali na takwas, in muka duba za mu ga cewa abghi ridal walidaini, ina fatan yardan iyaye, ma'ana to kun ga abghi ya zo da ya'un a ƙarshen shi, ya'un kuma tana ga cikin huruful illa. Saboda haka za mu yi considering, ko in ce za mu ɗauki wannan ainihin fi'ili ɗin a matsayin fi'ilun mu'tallul akhir,
saboda ƙarshen shi ya zo da ya'un, kuma ya'un na daga cikin huruful illa. Mun tsallaki misali na 7 gashi nan, khashiya Muhammadu rabbahu. Khashiya Muhammadu rabbahu, Muhammadu ya ji tsoron ubangijinsa. Khashiya fi'ili ne, fi'ili madi ne amma kuma ya zo da ya'un ƙarshen shi, saboda haka wannan fi'ilin madi fi'ili ne mu'tallul akhir saboda samu wannan ya'un da ke ɗaya daga cikin huruful illa. Sai misali na 9, yabni bana'ul masjidi, yana ginar masallaci, yana ginin masallaci. Yabni fi'ili ne mudari'i amma ya zo da yawon a ƙarshen shi, saboda haka fi'ili ne mu'tallul akhiri saboda samuwar wannan yawon a ƙarshen shi. To idan muka duba duka waɗannan gungun guda uku duk fi'ili ne mu'talli, saboda gungu na farko ya zo da alifun, na biyu ya zo da wawun, na uku ya zo da ya'un. Amma waɗannan gungun na ƙarshe, wato misali na 10, azlamal makan, za ka ga cewa azlama fi'ili madi ne amma kuma babu ya'un, babu alifun, babu wawun a ƙarshen shi, saboda haka fi'ili ne sahihul akhir, ƙarshen shi ba shi da wata illa. Misali na 11 shine ittaqadil misbah, ma'ana kunna fitila. Ittaqadi fi'ili ne amri amma kuma sahihul akhir, saboda ƙarshen shi ba shi da alifun, ba shi da wawun, ba shi da ya'un, waɗanda su ne haruffan illa guda uku, duka ba shi da su, saboda haka fi'ili ne sahihi. Misali na 11 kuma misali na ƙarshe, misali aka ce yastahimmul gilman, za mu ga cewa yastahimmu fi'ili ne mudari'i amma kuma ba shi da huruful illa kwata-kwata a ƙarshen shi, saboda haka shi ma fi'ili ne sahihi. Ta haka za ka gano dukkanin fi'ili sahihi da kowanne fi'ili idan ka dube shi kaga ya ƙare da ya'un ko alifin ko wawun a ƙarshen shi, to fi'ili ne mu'talli, idan kuma ba shi da shi to fi'ili ne sahihi. Misali cikin albahas aka ce alkalimat, wato kalmomi alqa da da'a da yabqa fi amsalati salisatil ula, a cikin misalai uku na farko, kulluha af'alun, zamu ga cewa dukkan su aiki ne, amma kuma wa akhiru kullum minha, kowanne ƙarshen da ɗaya daga cikin su alfan, zamu ga cewa ya ƙare da alif, li'annahu yabdiqu bi alfan, saboda ana furta shi da alif, duk da cewa wasu za ku ga ya'un ce a ƙarshen su a cikin wannan gungun na farko, amma dai za mu aje shi matsayin alifun, saboda saboda wurin furuci ana yin furuci ne da alifun ba da ya'un ba. Kamar alqa, wurin rubutu za ka ga ya'un ce amma wurin furuci za ka ga cewa alifun ne. Me yasa za a aje su a matsayin alifun? Saboda wal mu'awwalu alaihi huna an-nutq, saboda abin da zamu karkata akan shi anan shine furucin su ba wai rubutun su ba. Li'anna lal kitaba, ba za mu ta'allaka akan rubutun su ba, kawai zamu karkata ne akan yanda ake furta waɗannan kalmomin. Wa tusamma hadhihi al-af'al, so saboda haka ana ambaton dukkanin waɗannan ayyuka af'alan mu'tallatal akhir, ayyuka waɗanda suke da illa a ƙarshen su, kasancewar an samu alifun ya zo a ƙarshen su, ko kuma an samu alifun a cikin ƙarshen su wajen furta su, saboda haka akan aje su a matsayin huruful af'alun mu'tallatul akhira, wato ayyukan da suke da illa a ƙarshen su. Kamar yadda na gaya muku, dalilin da ke sa a samu illar shine samun waɗannan haruffan guda uku, alifun da kuma ya'un da wawun. Sai rukuni na biyu wanda shi ma mun ambace shi, shine aka ce kalmomin nan kamar saruwa da kuma tasfu da kuma yadinu, za mu ga cewa kowanne daga cikin waɗannan gungu na biyu, misalai uku na gungu na biyu, za mu ga cewa dukkan su ayyuka ne su ma, amma dukkanin ƙarshen su za mu ga cewa sun ƙare da wawun, saboda haka su ma ana ambaton su wato tusamma af'alan mu'tallatil akhira, su ma ana ambaton su akan ayyuka masu illa a ƙarshe, saboda samun wannan wawun din, kuma wawun yana daga cikin huruful illa guda uku da muka ambata a cikin muqaddima. Saboda haka gungu na farko a af'alun mu'tallatil akhira ne, haka ma gungu na biyu. Sai mu duba akan gungu na ƙarshe, wato shine inda muka samu azlama da kuma ittaqidil misbah da kuma yastahimmul gilman, da yastahimmu da wannan ittaqid da kuma azlama, dukkan su
a cikin gungu na ƙarshe za mu ga cewa ayyuka ne, amma kowanne daga cikinsu babu wanda ya ƙare da alifun, babu wanda ya ƙare da wawun, babu wanda ya ƙare da ya'un. Saboda haka duk ana kiransu af'alan sahihatal akhir, ayyuka waɗanda suke lafiya lau a ƙarshensu ba su da wata matsala. Wannan shine kashe-kashe ko in ce rabe-raben fi'ili a cikin harshen Larabci, wanda mun ji cewa fi'ili ya kasu kashi biyu. Akwai fi'ili mai illa a ƙarshe wato mu'tallal akhir, da kuma fi'ilin da yake lafiya lau a ƙarshen shi wato sahihul akhir. To dukan waɗannan idan fi'ili bai ƙunshi ɗaya daga cikin waɗannan haruffan guda uku ba, wato alifun da kuma ya'un da wawun, waɗanda su ake kira huruful illa, to wannan fi'ilin ana kira ne sahihul akhir, wato lafiyayye a ƙarshensa. Duka ana mu kawo ƙarshen wannan darasi, da fatan kun ji daɗin wannan darasin. Idan haka ne, kada ku manta ku yi subscribing a wannan channel, idan ba ku yi ba ku danna wannan bidiyon alamar like, ku share zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki, domin yin hakan shi ke ƙara muna ƙwarin gwiwa. Assalamu alaikum.